takaice yaro na Kaduna ni fa ka gane da ka tsaya ka je ka ɓata lokacinka kai waka saboda ni kana ta wani guntun habaicinka. Ni am an original rapper, bana da abokin competition between Kano da Kaduna. Ka gane an kai wata uku na san cewar kayi waka kana ta wani guntun habaici, so ni already ka san da na riga na ban magana. Kai me yasa mugun munafiki ne, mugun munafiki ne kai. Yanzu yana na fito nayi maganar nan, kai ba za ka iya fitowa kai magana haka, amma ka je ka bata awanni a studio kana shirya waka yaro na Kaduna saboda Gfresh alameen. I'm a biggest original rapper, trying to be competing with those that live in abroad, you know what I'm saying? Not even those that, live between here at home, you know what I'm saying? Just here at home. Ni da ce irin su BOC, ka gane? Irin su Kings suke min wannan zan yi beef da su. Da normal ne, ka gane, saboda wannan su original and hip hop ne. CD guda 100 ka buga a show ɗinka da kai a Kaduna, labari ya zo mun kwaya 100 ko kwaya 20 ba su kare ba. Kana nan kana so ka haɗa kanka da wanda ya sai da album kwafi 48,000. Album ɗinka da ka buga kwaya 100 kawai ka buga a show ɗinka kuma a cikin garinka a Kaduna, ko kwaya 100 ko kwaya 20 ba siya ba. Gfresh alameen kuwa ka shiga gidan ɗan tata, na rantse da Allah sai kaga family ɗan tata gaba ɗaya sai kaga CD na a gidansu. Duk motar wanda yake fita ko wacce take fita, ko mata aure ko ba mata aure, wallahi sai kaga CD na a cikin motar ta. Na rantse da Allah sai kaga CD na. Kuma a cikin Kaduna an sai album ɗina ya kwafi 8,000. Waƙar da ka je kai kana ta wani guntun habaicinka. Ni in nace zan yi waƙa rugujewa za ka yi. Wallahi rugujewa kai, saboda baki na muguwar reza ce a rap. Muguwar reza, ka san irin muguwar reza nan me kai? So don't even think about it, because I'm ahead of those that you think that they can't even be able to come close to me and beginning all this shit.